danna mana subscribing sa'annan ku danna mana ƙararrawar sanarwa inda muka saka da shirye-shiryen mu za mu sakar muku. Wow, alamunka in an kare, matsaloli su warware, zunubanmu a kankare, kada account ya sankare, fanbase zai kara size, salai har a paradise, ya Allah ka sa in naje shopping kada a gana a kara price. Allah buɗa mu ma mu huta, amin summa summa, wurdi na kan da duma na dan Yusufin ruwa buta. Okay, bara mu ku sadda kulli yau mai miyati Allah, liƙila fi ƙurashin, aniyar kowa ta bishi. da talauci Allah kara mana jin daɗin ya kara buɗe hanyar kudaden mu ci gaba da gina gidajen Allah sa an zama president villa ya zama resident corruption babu wutan mu a bamu Abuwa today mai kudi na shallake babes bi ni kaman kare duk makiyan mu su haukace wani baya so ya ce dan zan sai GLK to Allah sa kar ya fito kafan golf din shi ta wargaje.